والله زي هدك توي انت اتا هيدا حجاب مو قال اذا سليم بوكو برمتي يا جماعه برمتي يا جماعه حجاب كاي galuka yanzu na sani kai kai ka sai ka ta wanda ya ka sai ka haida mai wando gaskiya ka ka sai wando da niya ha so da roba Kai, Now the
Ah, mun ga yana waya. Ya dade yana waya nan ya.